Yawwa. Allah ƙara lafiya. Amin ya rabi. Yawwa, amin ya rabi, amin ya rabi. Yawwa. Kai, ai ba ku san wani abu ba. Ai duniya ta lalace yanzu. Ai rayuwar nan sai dai hakuri. Sai duwa. Karfe 11 na dare jiya na je wata ɗaya mai gari. na ga yan makwabci na. 11. 11 na dare. To shi uban kaji zan da aikin bala to kai uban me kai ka? What? Uban me kai ka kai? Kaji wannan abin da ke faɗa sarki? Kai Gari kana jin shi. shiga da shi kuma bulala 50. Sarki ya hanga abin da Yarinya. Shiga da shi. Bulala 50. Ƙara lafiya. Ai ka ji jiki amma ko? Ka ji jiki ko? Ya kamata fa yanzu. Gaskiya iyaye suna sakaci. Wallahi. Sosai fa iyaye suke sakaci. Ai ba kaɗan ba. Yanzu ya kamata a ce yara su dinga samun ilimi da kyau. Kaga da a ce yara da su samu yara kinsi. ilimi. Da za su samu ilimi daidai gwargwadon nawa. Allah ya Da ƙara ko kafa na da rasa kama ilimi. Allah shi ƙara lafiya. Alƙur'an da an huta. Har ko da sun kare. Maras ma kuwa. A wallahi da sun kare. Ye? Yo san ke wani Nan gudun abokan ka ne mai gari. Ba sa so. Ni Dan ya su ni ka kawo abin da ne. Kai. Mai gari bai da kuwa. Sai dai ba za ka kwaci da abu. Kuma ya gari. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Allah ya muku albarka. Suwaye. Mazaje. Kuna da kokari sosai. Ai gona na can gurin. Ai da nace a je a gyara. Ai kun gyara shi yayi kyau. Lahiyar masha Allah. Gona yayi kyau sosai. Ya samu dan samu amfani sosai. Yawwa, sannan kuma akwai wani ihsani da nake so in yi. Insha Allah. Allah taimake. Aniyar ka san ai Allah ka san ai Allah ya mana arziki ai. Dole sai anan kar mu zama kankamo. Ai hannun yawwa ba wai mu dinga samu muna gudun yan uwanmu ba. Sai mun zo mun taru mun yi aiki. Sai a samu sai a guji yan uwa. Magana ka karfe kawo karodi. Yawwa. Ai kai mai adali ne. Yawwa shi ne magana. Yawwa kai ma ka sani. Allah ya ƙara lafiya. Amin ya Allah ya rabi. ƙara Wai. lafiya. Ni fa yau na ga waziri yau shiru kake baka magana. Waziri waziri lafiya ko yau kai? Ana gane ma ake amai da nisa kare ne kullum sai an bugan. Yau mai garin ba haibu uwar shi ba. Illallah. Mai garin? Ni zan daki uwata waziri. Ayo ya ne buki uwar shi. Yau ai ba. Yau ma ai an bai da kai. Yau na san bai da kai. Ku shiga da shege 300.